Kasongo ye Mumbali nanga Kasongo mbona wewe. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ranka ya dade barka dai. Yau barka dai. Wannan littafi ne mai suna How to Become a Rich in 2 Days. Yadda mutum zai zama buloniya a cikin kwana biyu kacal naira 250 ne kuma. In za ka fansa. Good. He shot you. You think say they wise? Dan ba shi abu mai sanyi da Allah. We must learn a lesson. This man. Kutumar uban fiyawata. Ya za a ce kaman abu mai sanyi me kon ka kawo lemo kawai sai ka miƙo min wani fiyata. To kawo. Mu mutane mu tsiyata gurin ga bakin ciki. A ce bannin ci uwarsa dan Allah. Ya isa. A ce ka bar ruwa kaman abu mai sanyi ka miƙo min fiyata. Bashi. Kala na bashi. Bashi. Na gode ranka ya dade. Allah ya saka da alheri. Na gode. Biskit ko biredi? Ranka ya dade biredin da yunwa nake ji wallahi. Wallahi yunwa nake ji. To. Wallahi yunwa. Ba mu biredi kai. A bashi. Bashi. Wannan zai iya cinyewa ko ya sai ka ce jaki. In ya so sai ka hada min lissafin za a tura min. Allah ya taimaka ko? Amin sun amin. Allah ya jagora. Amin na gode. Manya. Oh my god. Malam ka manta jakar taka. I hold him up.